Gashi yanzu zan zo ne da cajin a wannan platform na EVVACASH. Gashi yanzu zan zo in taɓa purchasing ɗin nan 2000 zan zo in taɓa. Gashi yana loading. So ga account number nan da suka bani zan tura, ga kuma bank name shine lambar wayata da na register a platform ɗin, ga bank name da shine Wema Bank. So gashi nan zan je in taɓa. Na already na riga na copy lambar dama account number. So yanzu zan je in tura, gashi ina da 2000 a cikin banki na. Zan zo ne selecting ɗin banki, in pasting ɗin account number, sai ne choosing ɗin Wema Bank. Gashi zan zo in taɓa next. Gashi nan zan taɓa confirm. Zan zo rubuta abin da zan tura, gashi nan 2000. Gashi zan yi payment ɗin, gashi nan pay. Zan sa pin ɗina na PamPay. Payment success. So yanzu zan je in koma, yanzu zan taɓa pay completed. Payment complete ɗin nan an taɓa. So ina taɓa wannan payment completed ɗin, gashi nan yana loading. Gashi nan yana loading. Network ne sai a hankali. Gashi nan payment will be processing shortly. Da na ɗan yi refresh, kun ga abin da suka ce payment will be processing shortly. So bari na refresh. Gashi na sun samu, kun ga 2000 ta gashi ta wacce na tura. Successful payment processing successful. So haka ake da cajin a wannan platform na EVVACASH. Yanzu zan zo ne withdraw kuma. Yanzu wannan 2000 da kuka ga na sa kullum za su dinga bani naira 200 kullum. Idan 500 na sa za su dinga bani 500.